Wala abu. Alhamdulillah. Ka duban Allah. Kai dai bari malaman zai. Ai hankali na yayi nan. Ina kai yana haka. Kuma fa kai nake nema. Haba. Wallahi Allah. To mi ka taya? Malaman zai daga ganin alamu na zaka ganna a razani. Na ganka kamar wanda ya hito rashin. Zaka ganna a firgici. Tun munin ka ya hito. Zaka ganna a sakwarkwanci. Tun munin ka ya hito. Gaba ɗaya na ga komi. Gani nan zaka ganni dai gabaki ɗaya muni na tantagaryen muni na ya bayyana. Ni kaina in na ganka ina ya boya inda na kwan duban ganka ba. To ina cikin gagarumar matsala. To ya ake ciki? Masha Allah. Zuwa ne tun jiya nake ta tunani. To. Shawara nake nema na rasa yanda zan kwana ne fa ido na biyu. To wace irin shawara ce haka nema? Masha Allah. Budurwa ta aka yi wa aure. Kuma kafin ai auren nan to kuma mun yi magana da ita na ce zan bata gudunmawa irin abin da din nan amma ka san dole abin yana da raina. Akwai kishi. Alhamdulillah to so nake dan Allah ka ban shawara me ya kamata in siya mata wanda mijinta ba zai taba amfana abin nan ba kuma ba zai mora ba. So ka kai a baka shawara abunda zaka sai mata wanda bai taba amfanin mijinta. Kawai ita za ta mora abin ita kadai. To yanzu ka je wajen dan more baban tunkiya. Ka samu yan kunne ka sai mata. Dan kunne haka na kunne. Namiji na sa yan kunne? Ba ya sa mu ce mai dan hansan alkur'an kamun daidai. Je samu yan kunne. Amma fa ba za ni gurin dan more baban tunkiya sayan dan kunne ba. Gurin DKT za ni saboda kayan wuraren sun fi sauki. Shi ka sai da kayan sata.